A auren gida, ga waƙar auren gida. Auren gida, ga waƙar auren gida. Yau ga wata waƙa sabuwa da zan rera ba ta da gargada, amma sunan waƙar ina buƙatar ku kira ta haɗin gida. A gani na yin auren gida idan an kai za ya yi fa'ida. Aka san haka in ko ya shigo da an fara za ya yi gargada. Labari zan yi gaba ɗaya don mai so za ya yi juriya da zafin sai na yin dariya. Na kurɓa zumar so na ya fam kuma gashi ina magagiya. Zafin so ban iya juriya shi yasa da lissafin duniya. Aure aka shirya zaniyo da mahaifa na baki ɗaya. Danginmu akwai wata 'yar uwa ita ce wai za ta zamo kawa kuma gashi kamar ban gansu ba. Jika ce kun abban mu kun ga ya ce a garan ba kauna ba. Suna zaune a kwara ni kuma ina zaune a ƙauyen Sokoto. Aure suka zo a yanan gida kuma ga mu a ranar mun fito. Wata rana ina zaune ne gida sai ni ji ana yin ambato. Wai aure za a haɗa mu ni da 'yata kuma gashi ana shiri. Mahaifa na sun ka kira ni sun ka ce wai in je ne nazari. Nan take na ce na yarda ni dan ba ni buƙatar nazari. Yarinyar ta yarda da ni ta fara kirari tuntuni ya zane in ta wuce gida. Kuma an gama auren nan da sun ka zo sun kusa komawa gida. Ta yarda mu yo auren gida, ima na yarda mu zan guda ashe tsari na bai tsaro ba. Kuma sun azara dandan da za su koma motar ba ta samu ba. Kuma washe gari motar ta zo kuma gashi a raina ina gizo. Za ta wuce mai sona za ta wuce mai kauna ta wata rana baby na sai wata rana. Bayan kwana ɗaya sun sauka a hanya lafiya. Na ɗauko waya sai na kira Niji ta tana yin dariya. Sai ni kuma nace gimbiya da fatar kike na nan lafiya. Mun gaisa babu hayaniya ta sani ina ita dariya. Da shauki na bayan saltuwa. Bayan kwana uku na kira abokina na turo kuɗi. Kaya na ana so na haɗo da kuɗi na wayar ga a sha kiɗi. Ya faɗa mata na turo kuɗi a sai mata wayar ga ta zamani. Sai ya ga alamar damuwa a fuskar ta kamar wani magani. Ta nuna alamar ba ta son bayani na wayar ga ta zamani. Na kira yayar ta guda ɗaya domin na ji mi ke faruwa ki ba ta wayar na da gaskiya. Ta ansa sai ta ce da ni zancen ta tana ta gunaguni kamar ba ita ce zancen gaba. Ta nuna alamar ba ta so zancen ta a kunne ya iso bayanin da ta yo bai tsaro ba. Ra'ayi ta canza 'yar uwa a kaina ba za ta aminta ba. 'Yan uwa na sai ku yi hankuri da mahaifa na ku yi hankuri. Ni ma na zo da ya hankuri ku kyale ta abin ba damuwa. Shi aure na zumunci in akai da an dace za a yi dariya. Aka san haka in ko ya shigo da an yo shi abin ba juriya.